To ga shi a yanzu yadda za ka je ka duba ainihin liquidity pools da za ka iya trading a ciki. Yanzu na farko idan ka shiga sifal ɗinka haka, masha Allah, da ta bayyana maka waje kamar haka sai ka shiga explore. Ga explore nan yana kawo ka nan, sai mu je kamar yadda muke yi, mu je wajen search engine sai mu rubuta web3.sidratex.pw. To masha Allah, ga ta mun rubuta ta, me za mu yi kawai next sai mu sa go ɗin nan. Yawwa, sai mu shiga ta, sai mu confirm. To da ta bayyano haka kawai direct sai mu shiga launch dex, wannan wajen sai mu taɓa shi, zai shigo da mu ainihin dex ɗin. To masha Allah, kuna kallo gashi ya kawo mu nan ko? To ina za ka zo directly sai ka zo nan. Ka ga pools, ga pools ɗinmu nan za mu taɓa mu gani. Yawwa, to gashi za ku ga ina da 14 pools da na creating, amma na kulle kusan guda 3 a ciki. Idan kuka duba ƙasa za ku ga gasu nan tun waɗannan guda 3 da na kulle. Okay, pool ɗin da na kulle bari ku gan su. To masha Allah, gashi nan za ku gan su gasu nan, kun ga gashi nan na yi creating pools guda 14, ga guda 3 da na kulle. Kun gan su nan, ga ɗaya seed na kulle Afraha, sannan kuma na kulle na ƙarshen su shine wannan jakar sharhi, kun gan su. So idan kana so ka gane cewa wane pools ne za ka iya zuwa ka yi providing, to dole ya zamanto kana bincikawa fa. Gashi na farko dole ka shigo explore ɗin nan. Idan ka shiga explore zai bayyana ma waje kamar haka. Kun ga a nan gun za ku ga akwai abin da ake ce ma tradable, wato liquidity pools wanda za ka iya yin trading ɗinsu. Babu matsala, za ka iya shiga ka ci abin da ka ci, ribar da ka ci ka fita. Akwai kuma wannan kuma shi ake ce ma uninitialize. Akwai kuma 0.05%, akwai mai 0.30%, akwai mai 1%. Yawwa, waɗannan su ne ainihin ababen liquidity pools da za ka yi considering kafin ka shiga. To bari mu ga tradable kawai, mu shiga wanda za a iya trading. Kun ga akwai AITT ko? Gashi yana da TVL ɗinsa $4.35 million. To gashi ONETX O1TK, kun gan shi amma yana minus mene? Yana minus 3. Kaga automatically ba za ma ka yi trading ɗinsa ba saboda faɗuwa ake. Ana kan faɗuwa. Sai ka duba a nan ka ga wanne ne yake ba da riba mai kyau, wanda za ka iya trading ɗinsa cikin sauƙi ba tare da ka samu matsala ta raguwar dukiyarka ba. To idan kuma ka gama da wannan sai ka shiga nan, wato uninitialize, sai ka taɓa shi. Bari mu ga uninitialize. Kun ga uninitialize Afraha, DBN, AMH, BZW. Kun gan su guda 3 ba initializing ɗinsu ba. Sai kuma ka ga mai 0. Sai ka duba mai 0.05 ga DBN. Kun gani ko? Gashi 1TK, ga ALNS. Sai kuma ka zo ka duba mai 0.30%. Kun ga gashi nan. To amma wanne ne za ka samu sauƙi? Kawai ka zo nan tradable. Wannan tradable ɗin shine zai baka damar ka gane wane irin coins ne za ka iya trading a nan, za ka iya providing liquidity pools a nan. Wanda hankalinka ya ɗan baka, gashi kuna kallon shi, su dukkaninsu suna da plus percentage ɗin. To za ka iya zuwa ka yi providing liquidity, kuma kana dubawa da zaran ka ga ya baka riba yana so ya baka faɗuwa sai ka fita. Wannan shine tsari na liquidity pools a cikin ainihin Sidratex. Yawwa, dole ka zo ka riƙa bincikawa, ba wai ka sa liquidity kawai ka riƙa expecting za ka riƙa samun riba. Kun ga dukkan waɗannan they can be tradable, amma dole sai ka yi trading with mene? With caution, with ala basiratin. Saboda haka wannan shine. So Sudes ne yake ce muku a ci gaba da investing, a riƙe sidira, hold your sidira and hold your pie. Sannan kuma idan za ka yi providing liquidity pool, ka je wajen explore ka ga wanda ya dace, kuma a riƙa bincikawa. Allah ya sa mu dace.